Bugun zuciya kashi na biyu na marubuciya Fadila Lamido. Ba ƙaramin firgita Ma'u ta yi ba lokacin da ta ga Duna ya buɗe hannun shi ya taɓa dutsen. Cikin sauri ta sunkuyar da kanta don gudun kar ya hango ta. Shiru ta ji, don haka ta sake leƙowa. Baccin shi ta ga ya ci gaba kamar ma ba shi aka jefa ba. Tuntsirewa Ma'u ta yi da dariya tare da faɗin, ashe ma magagi yake, ƙaton banza, baccin rana har da magagi. Dariya ta ƙara sannan ta sake ɗaukan wani ta jefa mishi. Wannan karon a hancin shi ya sauka, amma ko motsawa bai yi ba. Ba ƙaramin dariya Ma'u ke kwasa ba, sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, kash, ina ma na taho da waya, da na mai foto, na kai wasu ji su ga mutumin da suke jin tsoronsa, ashe ma nauyin bacci gare shi har da su magagi. Wani dutsen ta sake ɗagawa. Jin kiran sallah ya sa ta zabura, ta yarda dutsen ta fito. Cikin takun ƙasaita ta wuce Dini tana kwamɓara kafaɗa. Sai ƙarfe 11:15 Ma'u ta shiga gida. Da faɗa mama ta tarye ta tana faɗin, Asma'u, wani irin kunne gare ki? Ɗazun nan abbanki ya ce ki daina biyawa gidan dada. Amma da ke kunnen ki niƙashi ne sai da kika je ko? Muryar ta ɗauke da shagwaɓa ta ce, Mama, ni fa ba can na je ba. Tun ɗazu fa muna makaranta Baba Idi ne ya sa mu sharan masallaci. Fuskan maman ɗauke da rashin yarda ta ce, sharan masallaci? Tsohuwa ban son ƙarya, ina ce maza ke yi. Tun yaushe aka daina basu? Ai ba su iya ba. Duk ranar da maza suka yi baya sharuwa. Mu ko namu yayi kyau sosai, malamai na ta sa mana albarka, Allah ya bamu miji na gari. Ɗa da mahaifi sai Allah. Nan da nan mama ta saki murmushi tana amin tsohuwa, Allah ya miki albarka. Cikin kunya ta ce amin sannan ta nufi ɗakinta. Kai tsaye ta shiga toilet. Wanka ta yi sannan ta fito rike da kayanta da ta cire tana ƙulla kiran gwaggwatani. Da saurin da ta shigo ɗakin tare da faɗin Asma'u lafiya kuwa? Kayan ta miƙa mata tana faɗin lafiya lau gwaggo. Kayan makaranta na zaki wanke min. To, kuma gashi yanzu ba ni nake wanki ba. Bala ne ke yi, amma bari na kai masa. 'Yar ƙaramar riga ta saka tare da siket daidai gwiwarta. Fitowa ta tana tafe tana raira karatun Alƙur'ani. A falo ta samu mama. Cak ta tsaya lokacin da ta hango kayan makarantarta a gefen mama. Agogo ta ɗaga kai ta kalla. 2:10. Cikin fushi ta ce mama, kin ga gwaggwatani na bata kaya. Dakatar da ita mama ta yi da faɗin ni na hana ta kai wa Bala kayan. Gwaggon sa rikice ita da zaki dinka kwala mata kira kina daga ɗaki sai ka ce sabuwar mai jego. Shiru ta yi tana ci gaba da zumburo baki. Mama ta ci gaba da cewa to maza ki ɗauki kayan ki je ki wanke. Dan gwaggwatun da ta yi ciwon hannu abbanki ya hana ta wanki. Bala ne ke yi. Kuma ma banda rashin hankali irin naki, ya zaki haɗo har da su bra ɗinki ki ce wai a kai wa Bala. Yanzu ke ba za ki iya wankewa ba a cikin toilet? Mama ni fa wallahi a bani duk wani aiki amma banda wanki. Ni ban ma iya ba wallahi. To ai ko za ki koya. Ba za ki kwashe kayanki ki je ki wanke. Babu mai wanke miki a gidan nan. Ƙafa ta fara bugawa a ƙasa tare da ƙara kallon agogo cikin kuka ta ce, Mama ni fa ina son na je makarantar yamma. Kuma gashi yanzu lokaci ya ƙure. Kuma idan ban je yau ba duka na za a yi gobe. Ƙarfe nawa kika shigo gidan nan? Ai su ma malaman sun san yau ba za ku samu zuwa ba. Tunda suka sa ku aiki. Juyawa kawai ta yi ta koma ɗaki. Dan ba ta da bakin magana. Ta faɗa kan gadonta. Murmushi ta sake lokacin da ta tuna baccin Duna. Tare da wasafa fuskan shi a idonta. Mutum ne kyakkyawa. Sai dai yaya aka yi ya saka kanshi a daba. Ashe duk an ji mishi ciwo a jiki. Da alama ma ba shi da ƙarfi. Tunda yake bari ana ji mai ciwo. Tsaki ta ja tana mai faɗin ƙaton banza. Kana yawo da wuƙaƙe amma kana bacci a titi. Ba dole a yayyanka ka ba? Washe gari tun ƙarfe 7:30 ta nufi makaranta. Bata biya wa Zainab ba. Don ta san ba barinta za ta yi abin da ta yi niyya yadda ya kamata ba. Tafe take cikin kayan makaranta. Idan ka ganta gwanin ban sha'awa. Ita ba doguwa ba, ita ba gajera ba. Fara ce tas, ga wani siririn hanci da bakinta madaidaici.
Shekarunta ba su wuce 16 zuwa 17 ba, amma ƙirjinta cike yake kai ka ce wata cikakkiyar budurwa ce. Lokacin da ta isa ƙofar gidan da ta ga Duna, dubawa ta yi ko'ina babu shi, babu alamarsa. Zuciyarta ta ji babu daɗi, don ta so a ce ta gan shi. Kaɗa kai ta yi ta wuce makaranta har aka tashi ba ta cikin natsuwarta. Allah Allah take a tashi ta bi hanya. Tana ganin an kusan tashi ta tsiri rubutu. Don haka su Rama ba su tsaya jiranta ba, suka yi tafiyansu. Sai bayan ta daina jin hayaniyar 'yan makarantar, sannan ta ɗauki littafinta ta fito. Ƙalamta da ta gan shi a kai jiya yau ma kwance yake a gurin, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ya ɗaura hula a kan fuskarsa. Babu kowa a layin, don anguwa ce ta masu hali. Kowa yana cikin gidansa, babu ruwan wani da wani. Hakan ne ya ba Ma'u daman isa gaban Duna cikin sanda. Cikin siririyar muryarta ta rangaɗa sallama. Duk shiru babu amsa. Na haka ta ƙara matsawa dab da shi. Tabbacin yau ma baccin shi ya yi nisa kamar jiya. A hankali ta ɗaga hannunta ta dafa hular da ke kan shi. Ji ta bai motsa ba. Don haka ta ɗaga hular fuskanta ta bayyana. Idan shi rufe, don haka Ma'u ta buɗe baki da hanci tana ƙare mai kallo. Shi ne wankan tarwaɗa ne, don ba za a kira shi baƙi ba. Da doguwar fuska tare da dogon hanci daidai gwargwado. Sako da idonta ta yi kan ƙirjin shi da tabbai suka yi kace-kace da shi. Yatsa ta ciza sannan ta ce a fili, me yasa kake bacci a titi? Bayan kuma ka sani sarai nauyin bacci gare ka. Ko ni da nake mace zan iya kashe ka, ba ma ji maka ciwo ba. Kallo ta ƙara masa, sannan ta saka hannu a jakar makarantarta ta ɗan waya ta ɗauke shi hoto har guda 5. Sannan ta kwashe da dariya tare da faɗin, kai gaskiya ni jaruma ce. Duba wayar ta sannan ta nufi gida cikin sauri. Washe gari ko ta nuna ma ƙawayenta hotunan Duna kamar yadda ta yi niyya. Mamaki ne ya kama su. Tun daga ranar bata ƙara yadda ta jira da Ma'u ba. Da su Rahama take jera wasu jira ta daga can gefe ta gama tsokanan Duna ta zo su tafi suna ƙyalƙyale ta da dariya. A hankali wannan ɗabi'a ta zama jiki a gun Ma'u. Kullum idan aka tashi makaranta sai ta same shi a gurin yana bacci. Haka za ta gama surutunta a kan Duna ta wuce gida. Haka har aka samu tsawon wata 2. Wannan lokacin Ma'u in ta je gaban Dini ba ta son ɗako magana a hankali. Don ta san idan har ya yi bacci idan ka so za ka iya ɗaukan shi ka gudu. Abu ya zama ma Ma'u jiki. Har ta kai Alhamis da Juma'a babu makaranta tana shiga damuwa. Don haka yau Juma'a da wuri ta isa ɗakin abbanta. Bayan ta gaida shi ta zauna dab da shi. Kallonta ya yi da murmushi a kan fuskan shi ya ce, Mama na, ya aka yi? Duk yadda aka yi akwai abin da kike so. Cikin shagwaɓa ta ce, Abba na tuna Dada ne. Dada ai tana nan lafiya Mama na. Kullum tana cewa na gaishe mata da takwararta. Ba ina gaya miki ba? Eh Abba, amma ni ina so ne na je na ganta. Shiru ya yi zuwa can ya ɗago yana share zufa ya ce, to na ji, amma ki bari na samu lokaci zan kai ki da kaina. Shiru ta yi ba don ranta ya so ba. Tana fitowa ta fara matso hawaye. Karo suka ci da Mama. Za ta shiga ɗakin. Ganin Ma'u cikin hawaye sa ta bi ta da kallo. Alhaji kuma faɗa kuka yi kai da maman taka? Na ga ta fita tana share hawaye. Awu, kuka take yi? Allah sarki. Wallahi ina matuƙar jin daɗin yadda Ma'u take nuna soyayyarta ga Dada. Amma kash, ba zan iya barin ta a can ba. Saboda gudun kar abin da ya faru shekarun baya ya sake faruwa. Shi yasa ba na son na nuna mata gida biyu. Kuma na ce wa Dada ta dawo ta zauna tare da mu, ta ce a'a. Ba zan iya barin Asma'u ta dinga zirga-zirga a titi ba. Yau tana gida, gobe tana gidan Dada. Don gudun haɗuwa da gurɓatattun samari. Mama ce ta ɗago da kanta. Bayan ta gama sauraren shi a hankali ta ce, Alhaji, Allah ne fa yake tsarewa. Kuma ai bai kamata a ce an hana ta zuwa gidan Dada ba. Ita ma Dadan ai ba za ta ji daɗi ba. Miƙewa ya fuskan shi babu annuri yana ƙoƙarin fita ya ce, ki ce mata idan shirye take ta fito na sauke ta. Da gudu Ma'u ta fito, fuskanta cike da fara'a ta shiga motar ta zauna. Har suka isa bai ce mata komai ba. A ƙofar gidan ya sauke ta sannan ya ce,
ki jira ni idan na taso zan zo na ɗauke ki. Ta bai so ba, amsawa ta shige gidan. Ba ƙaramin daɗi da ta ji ba da ta ga Ma'u. Aikace-aikacen gidan suka yi tare, sannan suka zauna suna hira. Suna cikin haka Dada ta fara gyangyaɗi. Ma'u na ganin haka ta kalli agogo, 11:15 ta gani. Zama ta yi har ta 11:20. Don haka ta miƙe ta ɗauki baƙin gyalenta a gefen gadon Dada ta ɗaf ta fice. Da sauri take tafiya don ta je ta dawo kafin Dada ta tashi. Tun daga nesa ta gane baya nan, don gurin da yake kwanciya babu komai a wajen. Jira ta yi ta tsaya, domin ta so a ce ta gan shi. Gajiya ta yi da tsayuwa, don haka ta juya ta fara tafiya da nufin komawa gida. Kamar an ce ta juya, ta hango shi kwance. Yaya aka yi haka? Ma'u ta tambayi zuciyarta. Juyawa ta yi cikin sauri ta isa gurin tare da sallama. Jin babu amsa ya tabbatar mata da bacci ya wuce da shi. Dab da shi ta je ta cire hular da ke fuskar shi. Idon shi rufe yake kamar kullum. Ta kai fuskanta saitin tashi sannan ta hura mai iska a hankali. Wani gauron ajiyan zuciya ya saki. Da sauri Ma'u ta ja baya. Ganin ya ci gaba da baccin ya sa ta sake matsawa, ta buɗe baki ta sake hura mai iska a karo na biyu. Karaf ta ji an riƙe hannunta. Subhanallah, yau na shiga uku, na lalace. Wayyo Abba na, wayyo Dada ta, ku zo ku cece ni, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi takalmi na ne ya tsinke. Na tsugunna ɗauka, ban sa akwai mutum a wurin ba.